Me ke tafi da ku? Da mama na. Ni da mai gida na ne talauci ya dame abincin da za mu ci ma zai samu. Wallahi tallahi ma. Wannan ai karamin aiki ne. Wannan karamin aiki ne. Alhamdulillah. Alhamdulillah. An ji kakana ta yanke saka. Wannan ba wani abu bane. Wannan ai karamin aiki ne. Masha Allah. Godiya mun. Alhamdulillah. Zan ba ka wata laya. Za ka dinga goya ta akan ka sau uku. In kuɗi kake so za ka ɗebo kuɗi. In kayan kuɗi kake so za ka ɗebo kayan kuɗi. Kai ko wani wuri za ka shiga, za ka iya shiga ba tare da kowa ya ganka ba. Ka kula da layin nan. An gama malam. Layin nan arzikin ka ce. Shi yasa na je ta kusa da zuciyata. Kaji ko. Godiya muke. Da bayan magana ku ta kau. Godiya muke. Wai boka har da shago? Ba shago ba. Ko bankin duniya za ka shiga. Ba mai ganin ka. Wannan layar ka riƙe ta da kyau. Arzikin ka ce a gurin. Kaji ko. Na gaya ma ba. Godiya muka. Godiya muke. Yanzu ne a gora. Ku aje duk abin da kuka yi niyya. Duk abin da ya samu. Laure, ai ka gabar sai ka kuwa daman akwai wani gida da nake jin mugun hausin su. Ai daga nan na je na kewaya ta. Haba. Ai kawai. Ya samu. Abin Nasara. an gama abin neman ya sau. Sai na dawo. To ba da.